Usman kullum kana kalbi mai gaba isa annabi in karanta alba talabi jibril da dukani ai da rahmatin rabbani ilahi dai ka saka a tashi domin tashin ka a tare kallon ka ranar kudu ka ce data kai ce to amma ka malam ka ba ta ya Haskana hasken mai haske kuzuri kada dan take na duka abin so mai dauke akalolin ina suke ai da rahmatu rabbani ya mai mun auni ya wanda ba shi makani bi salati mai muni salatin ya zama babu ma'auni salatin kana shedi dan salatin a kusanta ne da wanda ya nuna ne ai da rahmatu rabbani ya rabbani ai da rahmatu rabbani ya aliyu ka dora ni saman inda ka sanya ni Risala da nubuwa mai rabo mai bayarwa mai hawa mai saukowa mai jannatin baba alikar rabbani mai tiyar da bewaye da ka zaune kuma a tsaye mai sabon sawaye mai sa kauna hawaye masanin kudura waye sauka ɗalibin Allah ce ka malami ba da ɗinka kai ne naka halifar rabbani ya murabbu kuban sa'ayi iyalin zamin yanayi ya da abin kwadayi ya da cikin ayoyi ɗalibin mawayi Rahmat Rabbani ya
saje sanadi na ku zo da kuje ya da ciki kuma da waje wani raba ta zara ne malikon rabbani masa hannu ba kai ne ba kaji ba kai ne ba kai magana ba kai ne ba kayo yaki ba kai ne ba kuma kai ba Allah ba ba Allah ba kuma su ba na araba ba in yarki yan kai duba yarda da so shi ne ba halifar rabbani ya kali tartakin bauta ilimi waye da turaka imani ba a siyan ba haske yau ba inuwarka ranar ilawa ya meka ta misali waye rasulunka tauhidin Allah